sanatan mu bana sai gwanda gobe. Yankin gaban sanatan mu bana sai gwanda gobe. Gwanda gobe. Bana sai gwanda gobe. Tafiyar da ita amsu. Bana sai gwanda gobe. Yau muna kan tarwaka. Bana sai gwanda gobe. Layin kake bullewa. Bana sai gwanda gobe. Sako ne daga dan Ali. Bana sai gwanda gobe. Ciyaman Isa gwanin nan. Bana sai gwanda gobe. Shi ya ce muna mun shela. Bana sai gwanda gobe. Yankin gaban sanatan mu. Bana sai gwanda gobe. Gwanda gobe. Bana sai gwanda gobe. Daga dai bana shi ne dai. Bana sai gwanda gobe. Sawun sanatan mu. Bana sai gwanda gobe. Bana dai da shi ke. Ga mu ga gwanda gobe. Hankali yanzu ya kwanta an ba mu wanda muke so. Na gwani gwamna Aminu da Sagir da uban doma. Yankin gaban sanatan mu bana sai gwanda gobe. Bana dai da shi kenan. Ga mu ga gwanda gobe. Hankali yanzu ya kwanta amma mu wanda muke so. Na gwani kuna Aminu da Sagir da uban doma. Yankin gaban sanatan mu bana sai gwanda gobe. Bana dai da shi kenan. Ga mu ga gwanda gobe. Hankali yanzu ya kwanta amma mu wanda muke so. Na gwani kuna Aminu da Sagir da uban doma. Yankin gaban sanatan mu bana sai gwanda gobe. A duka farkon lamari Ubangiji za na kira majibacin al'amuranmu. Bana sai gwanda gobe. Rabbana kuma ya kunu mai bamu ba shanan mu shi ka share hawayenmu. Yankin gaban sanatan mu. Ilahi ga gwanda nan gwanin mu kai mai sanatan mu domin yana kishin mu. Bana sai gwanda gobe. In ka ce kuma an kare banga mai sauya kan ba. Bana dai da shi kenan. Ga mu ga gwanda gobe. Hankali yanzu ya kwanta amma mu wanda muke so. Na gwani kuna Aminu da Sagir da uban doma. Yankin gaban sanatan mu bana sai gwanda gobe. Wajibi in yi salati a cikin al'amurana tunda shi ne mahutata. Bana sai gwanda gobe. Rabbana salli wa sallam kun da Mustapha nawa wanda shi ya yi mini gata. Yankin gaban sanatan mu. Ali Isa da sahabu Auliya na sanya manyan mu ne mana garta. Bana sai gwanda gobe. Hanyar suke turwata shi ya sani shiga saba. Bana dai da shi kenan. Ga mu ga gwanda gobe. Hankali yanzu ya kwanta amma mu wanda muke so. Na gwani kuna Aminu da Sagir da uban doma. Yankin gaban sanatan mu bana sai gwanda gobe. Sallama ni kai dangi har yau din daini ne Mustapha na Kano na ku. Bana sai gwanda gobe. Na abu ne dan hali ciyaman Isa gwanin nan shi ya ce in gaida ku. Yankin gaban sanatan mu. Albishi ya ce na muku na samun gwanda masoyi don ci gaban yankin ku. Bana sai gwanda gobe. Sanata mun fita wani ga mu ga gwanda gobe. Bana dai da shi kenan. Ga mu ga gwanda gobe. Hankali yanzu ya kwanta amma mu wanda muke so. Na gwani kuna Aminu da Sagir da uban doma. Yankin gaban sanatan mu bana sai gwanda gobe. Kamin na fara bayani bari in gaida masoyi mana sarkin gobe. Bana sai gwanda gobe. Na isa ta cire tuta na shehu waka da tsara a faɗin yankin gobe. Yankin gaban sanatan mu. Alhaji na so na mu ɗan shehu
zance yankin gaban sanatan mu. na gwani sarkin gobe na isa ka ɗauki ta kai kaɗai ne ya kasance Bana sai gwanda gobe. na abu ne dan adiba ba yau kai ne a gawa Bana dai da shi kenan. ba mu ga gwanda gobe Hankali yanzu ya kwanta babu wanda muke so. na gwani ƙurani da sagir da uban duma Yankin gaban sanatan mu bana sai gwanda gobe. maganar sanata na gabas an gama kuma an kare yanzu mun gama zaɓin mu Bana sai gwanda gobe. bana kan wuyi wakili mai tausayi da nagarta wanda ya san kimar mu Yankin gaban sanatan mu. ya aibu gwanda gobe ya iya kuma ya saba mun san yana kishin mu Bana sai gwanda gobe. ya yi bamban da suwa ne halinsa shi na daban Bana dai da shi kenan. ga mu ga gwanda gobe Hankali yanzu ya kwanta babu wanda muke so. na gwani ƙurani da sagir da uban duma Yankin gaban sanatan mu bana sai gwanda gobe. yankunan duka sun kafa baba mun amsa kiranka da mazanmu da matanmu Bana sai gwanda gobe. da gwadawa baba sun amsa kiranka su ma suna layinmu Yankin gaban sanatan mu. baba da gwani na gwaran yawa sun kafa ga da mana tsarinmu Bana sai gwanda gobe. sako sabon